wayannan takardun na kawo maka. Amma ba za ka duba wannan mara yace ba. Ina so da zaki. Dan Allah ka taimaka. Ya kowa san san da ilham take masafwan. So kake wannan yaron ki shiga wani hali. Yanzu Allah ne a hannunki. Ba dai ta miki ba. Ba abun ba ba kamar ba san da kike rubuta wannan lamarin ba. Kuma san yaya zaki ki wanke. Na san kai kadai ne zaka min abin da nake so domin na san yadda kake son yan ma. Babu abin da zaki fada domin cika da kanki Laila. Fatan nasara. Me zaki ga yamma? Tare da samu maka wasu bayanan akan ta. Na rantsi da Allah ta abin da yasa kake sani ke ma ku wallahi idan kuma kike masana da shi. Zan yi wa dadi magana. Haka yake tunanin zaki samu biyan bukata? Babu kace ina take an ga miki mutun dafa ne. Ya kike daga hankalin ka akan wannan magana? Mission Smart Services Limited, common with the tragic melodrama title, Napisa, Napisa. Why what allura kuwa? Ka biya mu. Ko Allah da kuma da ni so. Matar da uga ku allura ku ba. Ko kowaye sai an nemo shi. Ba na kike faɗa irin wayannan maganganun akan Napisa? Na san aikin da na saka ba lalle kaman ba. Shi yasa nace bari in dau mataki da kai. Mashi yayin da zan mallaki abakar a hannuna kin ga kwasai yadda nayi da shi kin dauka mami ba za ta ga yamin bane. Story screenplay Yusra Shua. Honesty is the best policy. Betrayal, complaint, sabotage and negligences. Idan na ƙara zuwa gidan nan ka jawo yaron nan kunne. In yi ƙara zuwa in je in gaida amarya da shi da amaryar sai na nika su. A kaka ba muke bana kaunarki kuma sannan ki mare ki ba zan mare ka ba baka ga me kamo ba duk abin da hakuri bai baka rashin sa na pizza. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna godewa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta daya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin, har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna bada magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato lost sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna bada magani akan kowace irin larura, har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sanmu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin, opposite Marazin, jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Cibiyar Andur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ka ja ambaci wannan cibiya. Shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser ke mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6-7. Duk wata larura da kake da ita a al'auranka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan maniyyi, rashin haihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka
ta amfani da waɗannan magunguna saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake bude sabon ofisoshi a birnin Abidjan na kasar Ivory Coast da kuma birnin Kwandi na jamhuriyar Niger da kuma birnin Douala na kasar Kamaru da kuma birnin Mina na jahar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunan mu a hannun wakilanmu dake birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wataala. Muna office a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtua. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit da kuma birnin Kwani. Muna da office a kasar Ghana wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishin mu dake birnin Injamaina, jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, zaka ga sunan garin da kake domin kira kai tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dan Allah subhanahu wataala. Kuma za su zo su yi ma tambayoyi, baka je gidan ba, baka gani ba, baka san wani abu game da wannan zance ba. Idan aka ji shi a bakinka, ka san yadda za ka yi ka fitar da kanka. Ucewa, ƙawar Maryam, ƙanwar abokinka. Tunanin ƙarye za ka yi man kake yi? Yallaɓe, me ka wannan tambaya? Bincike. Amma yallaɓe, me alaƙar kisan hawa da wannan? Saboda an ce idan raƙuminka ya ɓata ka duba har ƙasan tabarma. Da ya zo na faɗa masa kun zo neman sa, daga nan ya ɗau da kansa ya tafi. Kin gani, taimaka mana zaki. Ba kuna da rekod da ake sa sunan mutum da adireshinsa da lambar wayarsa in har ya zo ɗa kama ɗaki ba? To a nan muke buƙata, don Allah ki duba ki ba mu lamba. To amma in kun ce abokinku ne, ku kira sa mana a waya. Kin gane ni ne nake da numbarsa, kuma wallahi jiya bayan na ban nan wajen yan kwacen wayar suka karɓa waya a hannuna. Da girman ka aka karɓe maka waya? To Hajiya ya zan yi, an zare min makami. Allah ya kyauta. Yawwa, kin ga da rubutu da Allah ki ba mu. Doka ne ba ma ba da bayanan customers a nan wajen. Allah ku zo mu tattauna ba ta mu ba. Wuce mana! Da mutanen kirki da mutanen banza duk mutanen ta ne. Ke dai bari Hajiyazi ya sharban duniya da ayyarai. Wallahi rayuwa ce dai yanzu ta zama abin da ta zama. Yau din ma dai zuwan da nayi dai akwai dalili. Ai dama na san ke unguli ce, ba ki jiwar banza. Wajen uwar ɗakin ki muka zo. Ai kuwa ta je Kaduna don ba mu jima da yin waya da ita ba. Amma ta ce tana hanya ta ma kusa ƙarasowa.
mu je mu dawo ne ko mu jira ta gwana dai ki jira ta mu sha hira kafin ta dawo sabon saurayi ne kika kawo mana mu sa muku albarka ba saurayi na bane amma dai ina nan ina bakan numfashin sa sai da ya ji na yi wa a cikin zuciyarsa ana bad'i rabbana yudum hubbana bawan Allah baka magana ne ya sunanka sunana Abdul ko kai fa abad nukun sawa ya habibi a kawo mu abin sha ne ya da zakewa da ganin sarkin fawa sai miya dai zaki ke haka bane fadawa ne ba ma haka kuma kar mu fara ban kwado baya hawa sama ko ya hawa sama ma zai fado to wallahi wannan dai ba zai fado ba an same su ana nan ana kan farautan su ba farautan nake so in ji ba labarin samun su nake so in ji zuwa yanzu an samu wata mafaka da ake tunanin za su iya zuwa can domin fakewa ina da ganawa gaggawa da minister kafin in dawo in samu kyakkyawan labari ke kin san waye shi wannan din ina Maryam kawar kalfin ita na tuno ta to kanwarsa ce kina da number ta ni wallahi ba ni da number ta to ke me yasa tana yawan zuwa gidan nan ba ki karbi number ta ba ni fatan zuwan nan nata da muka yi fadan nan kawai na ji na tsare ta yanzu ya za a yi mu samu number ta gaskiya sai dai a samu kaltun a to kira mana kaltumen mana okay the MTN number you're trying to call is currently switched off please try again later balaki wayan ta ma aka shaye to amma me zai hana ku jira zuwan silindiyo zamu iya jira ta amma ni fa gaskiya bacci nake ji to mu je ciki ki samu daki ki kwance yake mana yau kika fara kwance a gidan ne ya habibi hasan yau na mara go nake sun ci gaskiya sai ka samu umma ka sai ta dafa mun na mara go to ogan je hana je kasuwa idan na so sai na huce in kaiwa anti Hafsa ta girka kaga dama ta ciya ta zo to ai ba ma sai an yi haka ba assalamu alaikum wa alaikum assalam ka yi ba ke da harshen sa sai ya saka ka mutu so bari kawai idan na tashi koma sai in biya su yo in dafa so kun shi da sabo kamar a tafa yake gajaro ba ta gajaro wahala kullun dawainiya kaga da Allah malam idan abin da nake ne bai ba sai a ga ya min na dena Allah sarki ni wallahi da kike kawo zuciya na fada
kaga kai Hassan din nan dama haushinka nake ji je saboda wata ta dauko wani leda ta shigo niki niki shine ka dinga wance mata yalla ranke dade ne ko yalla biya ne ko menene kinga apples ne fa ta kawo kuma tun ji tun ma tun tilma na cinye su kai kuma waye saka da kai balantana ka sa mana baki an kasa da kai Allah ya ruci zuciyarki amin to lalle yau Hajiya Ruma apples ya ta shigo to ai ko gaisa ma bakwai ba to gaisuwar me kake bukata ita ranki shi dadan ai ta zo ta gaishe shi ko ai ke ba zaki hada matsayin ki da nata ba ita fa yar sanda ce me yin binkici a wannan kisan to shikenan ni kuma wace ce ke kuma kaga dakata ba aka sa da kai ba ka dauka shi nake so ya fada mu ina jin ka ke ta musamman ce ni ta musamman ce kuma shine je ka ce min kana bata labari to akan mami kake bata labari na akan kada ki karamci ki iya mu'amala da mutane to shikenan yanzu dai tashi ka ci breakfast din ka so kun shi da sabo kai kuma gashi nan ba dan halinka ba idan ka yi niyya ka ci to godiya miki ki mai da hankali addu'a ke karai kariya ga masu bakin iyaye addu'a ce ki sani makamin mu'mini duk wani musulmi kamata dai yanzu na zo na dafi to ruwa gashi mun goyi assalamu alaikum inspector sanda zuwa yau sanna Hassan ya me jikin ya da sauki jikin shi Allah to Allah ya ƙara sauki Allah me ya jikin to Allah ya ƙara sauki Hajiya Ruma ina yin lafiya kalo ya sanda lafiya dan ta kira ni da yan sanda na ga gaba ɗaya kuna ta kallon kallo ba wani laifi bane dan ta kira ni da yan sanda aiki na ne kuma sannan sunana ne dama an ce a san mutan a san sana'ar sa dan haka ba wani matsala bane Hajiya Ruma yau an zo wurin masoyi masoyi kuma waye masoyi da shi ma'ala ne aikin man da masoyiyar sa tana cin layira sai dai kuma in can zai bi ta kan ga suje su ci gaba Ruma ke wata rana sanyi kamar kankara wata rana kuma zafi kamar wuta kaga Hassan dan Allah tashi mu je mu ba su gudu su sha iska ko to ranke dade Ruma a'a kinga ba dadewa zan yi anan ba dama na zo ne in ji labari labarin sa da shi da masoyiyar sa wannan shine abin da ya kawo ni ai nayi mata bayani eh ka fada min amma kuma a cikin magana da ka fada min ka manta da wata kalma guda ɗaya da baka gaya min ba wanda Bahaushe yake cewa idan kaga kare yana sansanan takalmi dauka sai gaskiya baka kyauta ba Al-Amin da ka boye mata wannan magana sai kuma gashi wasu masu karin magana suna fada cewa maso dan tsuntsu shine yake bin sa da jifa Ruma ga kwanuka wannan zai iya zama a haka saboda yanayin maganin da kake sha daga nan kuma sai ni wallahi ba abin da nake ji yanzu sai dai kasala da nake ji a jikina sosai amma kuma Al-Amin yanayin yadda zuciyarka take bugawa ya sauya daga na baya ko dai akwai abin da kake sa wa ranka ne kin sani cikin tunani je yayi wa saboda tunanin masoyiya ta haka da na rasa kin ga dan ganga damuna sama da yanda ya kamata wai wace ce ke Allah ya ci kanta amin Allah kuma ya canza maka da wata amin amma duk da haka ka rage saboda zuciyarka tana buƙatar hutawa sosai ba damuwa nake na gode ba damuwa ni ma na gode ina rama zuwa this week insha Allah za mu sallame ka to alhamdulillah na gode to ranke dade sai an jima to haje a to sai an jima
amma ka ce mun ka fara mun da ita haka ne in san da yake lamarin soyayya ne ba wani mai soyayya gaskiya sai ta daga cikin zuciyata wallahi ba abin zai dan dauki dogon lokaci zan dade eh gaskiya ne kaman ita yadda yanayin soyayyar ta ta zo ta zo da sarƙaƙiya da abubuwan ban mamaki sosai a ciki shi yasa na dawo domin in ji ƙarshen labarin rayuwar soyayyar ta ku na tsaya miki ne a daidai inda nake baki labarin tafiya ta gombe da ta kira ni ko haka ne amma ina so in ji ka je gombe sannan kuma ka haɗu da ita na ji amma tafiya dai kai so karki so ki ji rashin dadin abin da ya faru kai ba ka iya jamin rai a cikin labari ni na kosa ka gaya min me ya faru zuwa na gombe a nan ne na haɗu da wasu abubuwa salamu alaikum ina rigar nan ne na tace wannan yawa masir na akwai ta tafiya da ta taso mu ina son zan dan je unguwa ne shi amma kuma akwai dinkin wani mutum ne masa alƙawari ban karasa ba kuma ban san dai menene zai faru okay ba damuwa ko na yiki da zan karasa ni so sai in yi mana kan okay to simple ma yafi sauki ka duba shi a waccan lokacin waje yana ciki da Allah sai ka dauka kara samu kuma na gode yawa ga wannan kama dazin aka ce a baka a bari wace ce wace ce na so ashe mun hadu da kai kafin na tafi sai aka yi rashin sa'a kuma gashar na tafi ban mu hadu ba amma idan da hali ka zo Gombe dan akwai sirrin da nake boye maka hakan ne kawai zai iya saka fahimta yadda abubuwan suke ka kasance cikin aminci sene manki nake ga shikin dade bai ki zo ba daure daure dan Allah karki tafi da rabona laifi ne miki zan zo gare ki na toba tun da kin ga akan kaunar riki zo ciki yunkuna wace ce wace ce wai ina kike ne kullum cikin neman ki nake wace ce ban san ki ba kawai ka zo ban ki nake dan akwai sirrin da nake boye maka hakan ne kawai rashin sai ya saka ka mutu ka kasance cikin amin kun shi da sabo kamar a tafa yake bin sauyi salo sirri wannan wani irin sirri ne dake so ta sani da ni kai ko za a karni kan ya banta ba za na sauya ba ko duk duniya siki na kanta ba zan ga aibo ba ni san ta dai na rike ya raina ban da dalili ban san menene yasa take yin nesa da ni ba wace ce wace kai ko za a karni kan ya banta ba za na sauya ba gombe ko ba taya yanzu dai gombe dai zaka tafi to anti ya zan yi inda ne an ce garin masoyi baya nisa to lalle ya kamata a ce yanin ya nafi ka aure ta kar kai wahalar banza fa shi yasa ke gana daura damar dan ba na dagi lalle ka ya kamata ka dagi domin ka zo mu baya kamuwa daga zaune duk wanda ka kaga ya ci zo mu ya ci gudu sosai ko da ku sarkin dawa ne sai dai dama fa kwatance kawai ta gaya wa Roma a'a bata bata da wani lamba waya ko da irin an samu haka sai na je gurin ba a'a ai ku ana buƙatar haka ni san ta dai na rike ku haƙura zakai sai Allah ya sa ta dawo ni so ku haɗu na haƙura da wacce idanuwa na ke mararin ganin ta raina ban da dalili na haƙura da wacce kunnuwa na suke kishiro jin dada dan kalamanta na hakura da wacce zuciyata take tafarfasa saboda kwadayin rashin ganin ta to a dawo lafiya amma dai fa abu a hankali kada tsuntsun soyayya ya sa aje a soye ba da mu anti tafiya zan yi gaskiya to shikenan Allah ya sani ban da nisa
Allah ya tsare. Kai ko za a karanta Allah ya tsare. Ya banta ba za na soyayya ba. Annan soyayya ta duniya suke ta kaiwa da kawowa. Kai jama'a. Ni san ta dai na rike raina banda dalili. Ban san menene yasa take yin nisa da ni ba. Wace ce yanzu shikenan wucewan zakai laita zan je kika sani ko daga can dawo to Allah ya sa idan ka je tai maka albishir da an ci a gidan suka turo an baka dawa Allah amsa makinki amin to ga wannan yaya me wannan dama sako ne tace in siyo mata in zaka tafi sai in baka wai wace ce ke amana kenan amana to shikenan yaya Allah ya kiyaye hanya to shikenan sai ka dawo me zan siyo miki sai anjima سلا دو أحلام الحب سهلة وجميلة ولكن حقايق صعبة ومش مفهومة أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا مغانا جاسك يا روما تاتاك مهمة روا أتكي رأيواتا مسمى أكان أبن ديشا في سوئية تادا ما سوئية سنوكمي اسمها بايم متوتا tana taka muhimmiyar rawa tsakani da Allah so ko dai ka fara son ta ne aure lokaci ne tunda baka da amsan wannan tambayan zan so ka ci gaba da bani labarin yaya ku kare da masoyi ni ma na waya na zuwa inda ma kare da ita kawai ku bar ni shine dubiye na min ne kanki shine lifina dai dai kina hankula kya gajiya kuma ku ne kin nuna soyayya na mai roye da kai wace ce ki assalamu alaikum wa alaikum salam san da zo ya hanya da fatan dai baka samu matsala ba ko da da akwai matsala ke san dai shigin garin ki ba zai bari na ga matsalan ba sai ni sako da akwai ni sato za a ci amma ki sani zan iya zuwa ko da duniyar wata ne domin na ganki godiya nake da samun karbu a wurin ka haka zalika ni ma zan so sanin matsayina a wajen ki wace ce zan ta aiko ana to da mai shirin ya raba ni da ke na ta allaka kawa zuci na ta idi na ba da son wannan kafi in fada maka sirrin da nake boye maka zuciyata kun so a ce wannan sirrin da zaki sanar da ni ya sanyaya min zuciyata sama da yanda ruwan nan ya sanyaya mu da farko dai zan fara kai ka masauki ka samu nutsuwa tukunna amma ina jakanka jaka kuma wai ma shin kana rufin haka ka taho shi kau to me zai sa na buƙaci jaka bayan kawai zuwa ne na ganki na koma kawai ka kaddara sai ran da aka ganka a gida na gayyato ka ka zauna a wuri na wasu kwanaki to yanzu ya kike so ai kawai yanzu sai yadda nayi da kai kina nufin na zama raƙumi da aka la kenan ahlam alhum sahla wa jamil lakinna haqaiq sa'aba wa mish mafhuma ana bad'i rabbana yudum hubbana lil abad nukun sawa ya habibi alami ina jin ka me ya faru yaje gaskiya ba zan iya ci gaba da baki labarin nan a halin yanzu gashi kuma ni ban taba ji tunda kake bani labarin nan ba ban taba ji na so in ji karshen labarin ya kuka kare ba irin yau ka taimaka ka bani wannan labarin ni kadai na san irin radadin da nake ji a cikin zuciyata ni kadai na san irin halin da nake san ta kaina saboda haka ina mai baki hakuri ki hakuri ba yanda na iya
amma ba haka na so ba. Ba a ba komai. Nagode da bani lokacin ka da kai. Naga kamar ranki a dan baci. Ba fa magana soyayya ruwa nake miki. Nagode. Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin. Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu. A Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin duso, Cameroon, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yasa karami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na company. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, karancin ƙwayoyin halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati biyu guarantee. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sanmu, muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Niger muna nan a cikin duso. A Cameroon muna Douala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gidan Lagos Street kafin junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maiduna ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Benin El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Benin. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. الحلوة نوعين، ناس نحبهم.
أغلى منهم حبيبتي أنا حياتي أنا ta antiliji rahoton nasiru sun tabbatar mana da cewa ita ce babbar Aminar Baby idan aka same ta za a iya samun dukkanin bayanin inda Baby take a ina take tana zama a Katsina lalle a tabbatar an tuwo mun da ita a tabbatar an tuwo mun da ita an gama abokalai magana da shi yace zai tsallakar da mu can bakin gaba sannan idan mun je ta zamu ƙara biyan wani tsallakar da mu bakin gaba me yasa shi ba zai kai mu bakin gabar kai sai ba sai mun ƙara tsaya mu hawo ne dukkan wannan jiragen kananan jirage ne ba su da ƙarfin da za su yi tsallakar da mu bakin gaba kogin dole sai dai mun je can amma kin faɗa masa iya mu kadai zai dauka ba zai hada mu da wasu ba na gaya masa yace sai dai mu dauki shatar jirgin gaba daya shine ba zai dauki kowa ba hakan yayi muje kan mu bata wannan lokaci safa nake kwada number lady amma har yanzu ta ki shiga wallahi kawata na taba ki da alkairi ke ko ina layin lady zai shiga ana tan manyan baki sun shigo gari ana figan kaji ana shan AC ke ko ina za a kunna waya a kin ga ita yi tafiya da amma dan ka tace ba a kira ta ba shi yasa nake ta kokarin in same ta in jiya ta sauka ki kyale ta da kanta za ta neme mu babu dadi ne na san za ta yi korafi ya kamata a ce mun kira ta to night ride number ta har yanzu sai shiga ni sai ki gwada wani lokaci amma kin san za ta samu kuɗi da yawa saboda ta dade tana jiran wannan lokacin na wannan number ta ta ringe ita ko hakurin ta yayi mata rana ni tabbas na tabbatar ina cikin area wallahi ina cikin area ai a hankali zan bi ta in ƙara shiga jikin ta in sassaranta ni ma daga nan sai in fice ke da zaki lallaba ta
ki samo su waye take alaka da su ka gindin magani kya tsaya kina biye biye haka ne kuma gaskiya kika fada amma kina ganin zata bari in san wannan sirrin nata kuwa ai maso abinka yafi ka da bada sannan a hankali zaki nuna mata san ta kike da kulawa dole ki gano sirrin ta gaskiya ne kin san ni kuma akwai kwantar da kai kafin in cimma abin da nake so in cimma an ware in rabu da ita Maye mai kwantar daukar kai amma bari in kono shi na ji Hello Hello DJ AB ne DJ AB Wabi ki gane DJ AB ba sai na ce miki DJ Abba ni fa bana son irin wannan fitan kin gane ko yanzu haka ina nan gani a gaban darin naku Okay ba damuwa ka shigo DJ AB dai wanda na sani DJ AB wanda kika sani dan renin hankali mai girman kanna babu yanda ban yi da shi bai sa ni cikin team din shi amma yake wai shine yanzu yake kira ni amma na ce ya shigo wata ke ma lokacin da zaki huta eh mana ki shana ya zo ne nake gani insha AC da kaji ba insha Allah lokaci ne zan kai lefe har gida zaki ganni ina ta illa idaniya domin na ganki na san hawaye na zai zuba na farin ciki haƙurin mu da juriya mutanen da ke soyayya ba wanda kai so jure wuya ni a yadda na fahimta a rayuwa wani ko ta sa shi bauta ya zama mijin matarsa gwamna ne ko sarauta duk ya hada yes shigo ya ya aka yi ni assalamu alaikum Alaikum. Gaskiya sokin naku akwai sanyi ba dalla dai. To ya akai ne? Dama kana number ta? Ah. Ni ma ne na samu. Dama na san sai dai ka nema sannan ka samu. Me yasa kika ce haka? Ka san abin a cikin mu yake. Ruwan kai ai seven din number mu. Ba kai ai seven din number ku ko? To amma kuma gashi yanzu ne kiranki kuma na sami yake kin dauka. Tun yaushe nake binka? Amma har yanzu na kasa samun kanka. Ka samun kaina ni kuma Allah sarki yarin ya mai jan aji kenan kira ji da lokacin sa amma kowa yana da nasa lokacin jin gare ko a gare yaya ba haka ne gaskiya ka faɗa yanzu ya akai a to kai eh kin gane irin kawai gani ne kwana biyu irin ne kiran wannan yarinyar ne eh lady naga kuma irin nakula ta na sabu yadda arfa take to shine ce bar in zo in ji lafiya lady bata bata ran ina tafi Ta yi tafiya ni ma ban san inda ta je ba. To yanzu ba wata lamba da ke ganin za a neme ta a same ta. Lambar ta ɗaya ce. Ni ma na yi try har yanzu ban same ta ba. To shi za ta dawo. Ba ta faɗa min ba. Ta ce kawai a jira ta sai an ganta. To lallai ba gidi. To ke yanzu kin san yanda za a yi kawai ni yanzu zan ware kin gane ko? Yawwa idan na tashi in yi so sai in ci gaba da koloki. Abin da za a yi kenan kawai. Ba ka ji ba. Eh zo ka ji to bari zo in ji Allah sa ariya sa ba ha eh DJ AB eh mana babu wata wanda kake ganin tai maka sai wannan lady baby to ai ki gane baby kin gane saboda ta baby tana sakan min gane kin gane ko ki kuma kin gane ka cikin yiji ki ma zanzan ai to in ji ya zai kawo wani abu mu zan bayar. 250 ba yawa. Ina da naira 100. To kuma ki da zan muki waka. Ni da zan zuba muki waka. Za ki na on wannan. Na fi daraja kuɗi a kan waka. Kana iya tafiya kawai ba shi kawai. To kin ga. Ga ATM dina. Wani pin? Shi ne. Yawwa. Pepe, pepe, pepe.
giya kaya kuma kin karbi ATM shege a ko zai tsaya. Zo gidan. Wanne ne? Wow, gidan gaskiya yake kyau. Masoyi ga gidan. Wannan gidan waye? Gidanmu ne. Gidanmu kuma. Eh, ko ba kai murna ba? Ina murna mana. Yar amana ta ce ta gina mana wannan gida, ita na dinga tura kuɗi har ta gina wannan gida. Kai farin ciki? Gaskiya kin yi jan'uwa. Wai masoyiya haka ne? Kawai ina tunanin taya aka yi har nayi sake ne sakaci. Kika zo kika kai da wannan gidan ne bani da kudin afurki. Shikenan, mu shiga da gaske. Ai na komai nawa naka ne. Allah ko. To mu zuba ta. Okay, to ki tabbatar kin rike min shi. Okay, aunty. Okay, ga nan zuwa. Yaushe zan mutu? Ya kamata in mutu? A ina zan mutu? Me yasa zan mutu? Ya kamata na mutu. Timila, wallahi wallahi na yi bazu. Wallahi. Ta mutu baka ce. Ƙarya ne. Jama'a bismillah ku. Baya. Baya. Ku dakata. Bayan tantu. Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka. To, ku ban dora ta ajinta. Malam saurara. Wannan arin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Waye daura mata auren? Ban Allah waye ma kai tukun. Ni ne mijinta. Dan Allah ka tashi ka fita da gidan nan. Wannan wani irin hauka ne. Ba dai akan tsohuwa bane gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka. Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi. Ai me da ita? Wai yana so a samu da sabon hotunanta. Na rantse da Allah idan baka tafi ba sai na yi. Na muku sallama. To me kika zo yi? Ni zaka yanka? Kabarin zaka raka ni? Kabarin kuma. To baraka bi daddiyar wasiƙa daga bakin kan garuru irinka. Da haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate weekend. A gashe dai ita Aisha ta rasu. What? Yes sir. Ina ga wata. Ba mu yi tunanin. Get out of my office. Ka tabbatar ba za a damu nan ba sai an kama ga wata. Wallahi ba zai yi. Ƙarya ne wallahi Allah. Kaga. In ka ce ya kai gadanci abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya. Wai duk me ta aikata ma yarinyan nan? Ana.
da ake tunanin za a tono gawarta. Me kake so a kawo maka abinci ko nama ko kuma shayin atai da kake zuwa kake sha a sallari a ngosu abokin ka na jin? Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba. A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu. Wallahi sai ki rasa ranki. Yanzu dan Allah ka yi hakuri, dan Allah ki hakuri. Ba inda zaki. Jama'a, kin ga biyo Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na. Kinga. Mu ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki. Ni bane kika sa akwai guba a ciki. Na lillahi. Bayan ta mutu a zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya Niger kamar da Chad. Shikenan. Ƙarya ne miki dazu yanzu kika sa kanki gubar. Me kake so da ni? Yawwa. Yanzu zan yi magana da ke. Na tsani talaka a waje har kike tunanin zaki ɗauko wata ƴar aiki talaka mai ɗoyi ta zo ta girka min abinci wato in ci in mutu. Wai dadi ba daman mutum ya fita waje sai talaka ya ɓata mishi rai? Ni ban ga amfanin halittar talaka ba wallahi tallahi. Da talaka da kuɗi da maciji ba su da wani abu face kashewa. Banda cika gari da gurɓata iskan gari ba abin da suka iya sa mutum wage ta jin wari mutum ya je shaƙa cuta. Wannan na irin rashin mutunci ne zaka zo ka shigo mana gaban motsi. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah malama saurara. Za a iya taɓa ni an fura. Duk wanda ya taɓa mu ita kowai zan taɓa shi. Na'am Khairat. Ba ta bambance yaro ko ba. Ko mai girman ka. Ba ta lalla maka ba. Idan wannan tsinan nan yake. Ta yi gani. Kaba Khairat me haka? Dan ban baki ban sa da kai ba. Wannan shine hukuncin daukar mutum ba bisa ka. Dan talaka! Wai me yasa baby kai baka da hakuri a rayuwanka ne baka da uzuri kwata-kwata? Me haka? Amma gaskiya yarinyar nan ta ci mutuncinka Abbas. Menene mafita kenan yanzu? Shi'umi ne fa. Sai na sa ta fara suna ta ƙarfi da yaji. Me yasa ka mun ka bai ci banza ba? Sai na sa ta zama abokiyar rayuwata. Sai na tabbatar da cewa na sa hawayensa ya dawwama yana zuba. Sannan amfani da wannan damar. Na sa shi cikin masifa da bala'i ke da duk gaba ɗaya ahalin sama wallahi. In ɗau fansar abin da taiwa iyayena kuma ni ma taimun. Girman kan da take ji da shi. Wallahi Amir sai na mai da shi tarihi. Amma kuma idan aka mutare ku. Ni ba ɗan halak ba ne. Ɗan talaka! Menene abin ɓacin rai dan Allah? Menene abin ɓacin rai ba kika ce talaka matsiyaci kamar wannan ya kalle ni ya ce yana so dan ya raina min wawa kuma kice in kwantar da hankali. Bibiyan labarin kadai zai baka ka fahimci cewa darasin rayuwa tabbas duk wanda ya zo da kaddararsa yana tsinta a inda ya tsince ta ne. Sharaka Films a nan ne inda za ku yi subscribing ku danna mana karawa da zarar mun fara sake sirrin zai zo muku ne kai tsaye. Amma baby. Dakata. Sanin kanka ne ba na ja a ja ko? Domin haka yana saurin ɓata min rai. A lissafinta kaɗai dukiyar da Allah ya bawa iyayenta suke da shi shi kaɗai ya ishe ta ta wanzar da rashin mutunci da kuma fitsara babu ganin girman mutane ka tutu da kuma ta yi a zuciyarta na cewar tabbas sai mai irin dalilin girmanta da kuma tsayinta shi za ta aura. Wannan ya bata damar cewar tabbas ishara tana nan tafi da ita. Na san irin maganganun nan ne na rashin amfani wanda in banda ɓata lokaci ba su da wani amfani. Yayi maganganun nawa ne marasa amfani? Samar da labari Zainab Yahaya shirin shirin Abba Sharaɗa. Ban saba ganin ki a irin wannan yanayin ba. Ba da umarni kuma MA Zango. To menene ya faru kuma? Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tagwayen masifa ne da me mutum zai ji bala. Na tabbatar miki da ke mata ta ci. Dan talaka. Ke zuwa kai tsaye da katafar cibiya na ruɗa magunan musulunci Daru Chafa AA Fulani Gani Yako Rije. Allah cikin ikonsa kamar yadda kuka yi giraye-giraye al'ummar garin Kano mun zo muna nan cikin garin Kano. Duk mutumin da yake so ya gani ni ina nan cikin garin Kano nan ɗorai sabon titi zaka zo ka same ni kamin bayani akan abin da ke damunka. Wannan cibiyar muna da ingantattun magunguna ba kowane cuta za mu yi bayani a nan ba. Za mu yi magana ne akan ido. Ido duk mutumin da ya san tarihin gidanmu ya san
gadan aikin nan muka yi Abubakar gani wari M guru ba boye bane duk fadin Najeriya an san shi kuma yayi aiki a asibiti da dama ni jikansa ne kuma akwai jikokin sa da yawa suna bada taimakon nan duk wanda ya san gidan mu bangaren ido babu tantama insha Allah in dai ka zo da yardan Allah zaka ci alhamdulillah idan jijiyar bata mutu ba kaje asibiti suka tabbatar ma jijiyar bata mutu ba kar kai ɗayan biyu ka tuntube mu ba ma tantama akan sa insha Allah sannan ido mun ba mutane da dama alhamdulillah sun ce sun yi amfani da magungunan mu sun samu nasara wannan yin Allah ne ba yin mu bane bangaren ido gadan sa muka yi duk wanda ya da ku zo wannan cibiyar tamu Darul Shafa AA Fulani akan dukkan matsalolin mu na mata ana dacewa kuma ana samun waraka muna nan a Kano sabon titi kan titin da yake zuwa ban shekara mai don aunawar musamman rube hado nyau peol nyau ginnaji kulara ni gitefu halar tegal ko kuma anan tabel ɗin tegal ma to mai don aunawar min wadda ne mun magani ji kala kala mun wadda ne mun magani ji fere fere min don bo ha Kano min don ha Gombe ha Cameroon bo min don ha Gaundiri Garwa to amma hata on yi dibe ne yar bina wanda ke part women don ha Najeriya mai ma bo min don ha babe ji fere fere kulara ne Jigawa Adamawa don dudi sosai amma to on yi don nana ha babalon heba ta amin to da non ba ji amin ha don foto mun san euna mi insha Allah sit on wari sannan akwai mata wanda suke fama da matsalan aure za ka gani an zo an yi kaman za a yi da gaske sai kuma daga baya abu ya zo ya lalace akwai su ashimin jinni akwai su jinnul tayyara namiji kuma akwai wanda zaka ga shi ma yana neman aure duk inda yaji zaka gani aure baya yiwa akwai irin su namijin macin dare wanda ake cewa ta aure shi ko kuma kwata-kwata ma wani ma baya bukatan aure insha Allah zamu daura ka akan magani kuma da yardan Allah za a samu nasara insha Allah wannan cibiyar kuma muna nan cikin fadin Najeriya cikin garin Gombe nan Barunde kusa da al'umma medicine sannan muna nan cikin garin Kano Dorai sabon titi hanyar fance karanan kusa da ofishin jam'iyyar NNPP sai mu tsallaka Cameroon muna nan cikin garin Garwa nan Likire muna kuma nan cikin garin Marwa nan Kwambi Sare Saju Baba sai kuma nan cikin garin Gaundare nan Karifin Burga muna nan cikin garin Gaundare wannan cibiyar tawo mai albarka Daru Shafa AA Fulani muna farin ciki da kuma kusomomin mu muna gani kuma sakonku da godiya da yabo Allah ya sa